Ba za ki kwabcan ba kuma na ce ba za ki tsiran ba. Ni korona ce tawa kuma sansan ba za na canza ba don ki ji. In har ba za ka canza ba ka sani dole za ka yi kokawa. Domin korona illa ce in ka kamu ba ka warkewa don ka ji. Ni korona ce ka shiga halin da za ka yi kokawa. Ai tun da ka shigo asibitin nan to baka komawa. Ka duba can kuma ka hangi nan gawawwaki an jerawa. Ka duba masu ɗaukar gawa aikinsu ba su hutawa. Kina nufin idan na shigo ni ma gawa zan yi komawa? Ina ganin abar soyayyar nan har ki samu warkewa don ki. In zaka na zo duba ni kullum zarin kamalale. Kishin nake ji babana za ya fare min kulle. Na yi masa laifi ko magana ne yana yi min kyale. Ka ce da shi kana so na rashi na zaka mace lallai. Inda barbarin zamani za ka yi mar har ka yau zille. Baban mu bai da saukin kai, wai ko so kike amin talle har aji. Mai mafita yanzu tsayuwa nan ba zan jure ba. Idan ina ganin gawa hankali na ba za ya kwanta ba. Ai dole za su auna ka ka shigo nan ba bisa tsari ba. Ka shaƙe dukkanin fashi da alamu ba za ka bar nan ba. Ni ban gudun sun auna ni a jikina ban ji larura ba. Ai ba za ka gane ba don a fuska ba za ta nuna ba don ka je. Kai ku zo ku ɗauke shi ku killace shi tun da ya kamu. Dakata likita da gaske ne batun gana kamu. Ba batun ƙarya yau muna tara ba a jin kanmu. Dawa Da kai habibi na sake fiskar ka na ga ka damu. ki maliriya ki damuna ta matsa wa danginmu. Yanzu ba zan guje maka ba mu ya jinya a tara kaka mu dan ka je.